Falalu Ɗorayi da yaransa a idi. In wa gudan na mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sharhin Arewa. Waɗannan da kuke gani yara ne ga jarumin nan mai suna Falalu Ɗorayi. Jarumi ne, darekta ne mai shirya kuma yana shirya fina-finan Kannywood. Saboda ma idan kuka yi bincike za ku tarar da cewa ya shirya fina-finai masu daɗi da yawa, sannan kuma yana shirya fina-finai masu barkwanci da yawa kamar irin su Gidan Badamasi. Gaskiya abinda wannan ya aikata mutane sun ji daɗi sosai, saboda kama hannun yaro ko kuma yarinya a nuna mata ibada ko kuma nuna mata addini gaskiya abu ne mai kyau sosai, wanda ake tunani yan Kannywood ba su aikatawa, amma gashi a zahiri kun gani da idonku, sannan kuma kuna gani ga hotunan nan za ku kalla inda jarumin ya ɗauka yaransa ya tafi da su masallacin idi su kai sallah tare.